ana gaya muku karka rasuwa ita rai wannan yanzu ta tallan lafiya yake amma kai son gudu ina zaka je ba waje aiki zamu je ba ba fa tafiya zamu yi ba wani gudu zamu je ban san irin wannan tuni tori haka fara nufa kuka tafi da yara kuka je kai banda yara su rika zuga ka kamar kokan shi shine ya cewa kai gudu za ku yi lati alaba ka karka kyayewa man sa haka ko ba ni wai a cikin kyan ga muka ba lalai hede ne ba ci muta to Allah insha Allah duk wanda muka zama da shi ba ni ba faɗa nake da shi faɗa gaskiya yake ba shi fa ina cikin muta ba karka tuba haka ya mai ɗakin haka tana nan lafiya lalai ta ma ci a gaishe ka Allah kina ta je ya warke ko ta ji sauki Allah to shikenan Allah ya yi Allah ji 10 ga wata ba albashi kuma na mutun jahan bai zo ba Allah kuma ka san dai yanayin da garin yake ka sadin dai shi a hankali Allah wanda da hankalin ka ina ci korafin ka magana sallar da ake kaiwa har 30 ba ba ka ba ko 10 ga wata to matsala muka fuskanta yanzu da ba haka kin ku ba amma ina so insha Allah za a gyara insha Allah Allah dan samu gudu Allah zan dan kama ba to na ga kawan da rabu rabu can an ka baka dan dauko mu ruwa bayan muta kana tsuguni ni kuma nake so in exercise Alhaji kafin ka gama ina motsa jini ne Alhaji motsa jini nake yi wayyo Allah na Ali motsa me faru Alhaji Ali Alhaji me faru Ali a tsuguna ma nake to Alhaji ai ni shi yasa da tsuguna ka tsuguna da baka ruwa Alhaji yasa da zangaro tanan Alhaji Ali na bani shi kina kai shi kinka bace kaka sakin wa haka to Alhaji ba zan tara maka Allah kai hakuri Alhaji Ali kai kai hakuri Alhaji kai hakuri ni ban san mu babban da zai zaka biyo ni ba Ali ni na dauka ma wani abu kanka sake mun haka bazan kara ba Alhaji bazan kara ba kai hakuri Alhaji wuce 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 wu